Yawwa to ana tafa iya ne as usual a yin daɗi hikima. Wannan satin mun bawa gajoji gado, TikToker, content creator, ana ta gwagwarmaya, ana ta kai kawo, ana ta busy ko ina ka duba sai ka gamu. So wasu daga cikin su ma sai zagin suke so, amma dai I forgive all of you. And kusan ma ina ji har rago na ciwo da clear rise. So joking apart, a gurguje ina so zan yi amfani da wannan damar in bawa masoyana na faɗin duniya waɗanda suka nuna ba su ji daɗi ba na yararen da na yi, wanda dan adam ne, ni ma na san I have made a mistake and I learn from my mistake and no one is above that mistake. Na yi kuskure musamman ma portion ɗin da ɗan zazzago maguzanci is a mistake gaskiya, kuma na karɓi kuskure na, wanda washegar ranar da abin ya faru shi kan shi je tawun din ya bani haƙuri, kuma to tunda dai ya bani haƙuri, tunda ai ba shi dan bane ni, to na haƙura, kuma ya wuce. Dama raina ne ya ɓaci a lokacin, ban yi tunani ba na gadanci, kuma rayuwa ala kulli halin dai ranka zai ɓaci kai yanke hukunci, dole za ka iya yin kuskure. So wannan ya faru. So ina mai bawa masoya na haƙuri waɗanda suka ji rashin daɗi, waɗanda suka kira wani, wasu sun zo har inda nake, so ni ma na san na yi kuskure gaskiya, is a mistake. So na karɓi gyara, and ba kuma dan wani abu ba, dan dai na san ban yi daidai ba ne ba. And daga cikin waɗanda ma abubuwan ba su musu daɗi ba su ne my professional colleagues, Nigerian nurses, ƙungiyoyin nurses na Najeriya, da malamanmu, da waɗanda muke aiki a asibiti, our clinical instructors sun nuna rashin jin daɗin su sosai. So ina mai bayar da haƙuri. So gaskiya ni ma daga ƙarshe na ga ban yi daidai ba. Sai mutane na Kannywood, Aisha Ali, Samiya, Ali Nuhu, an fara dawa da raguwar abokanai na, so ina mai babu haƙuri. Sai shugaban nasis na Kano, so na ƙara bayar da haƙuri da abokanai na wayanda muka yi karatu, and sun ji rashin daɗi, ina mai ƙara baku haƙuri. Sai still dai kai je town, ne mai maka, ina baka shawara da nasiya ka gyara gadinka, because 60% na mutane ba sa faɗa alkhairi a kanka. Yawanci suna cewa content ɗinka ka wuce kana cin mutuncin mutane ko kana cin zarafin irin mutane. Kaga this life doesn't get guarantee, yau maka sani gobe kuma sai gari ya waye. Sai jonika na gwari dan aji shi da masoya wa'anda na sani da wa'anda ban sani ba, ina mai ba ku haƙuri wajen yi takun ganiya. To gajanci dai ne na riga na fara yin gajanci, domin da ban je wajen wanko wannan shinkafa ba, duk wannan sama da kasan duda ba za a yi ta yi ba. So yarari na yi shi ne cikin bacin rai, so amma dai kuma ya wuce. So sai content creator kuma yacce kuke ta fafatawa akai wajen kwana nawa ana ta gajancewa akan harkan nan, da a ce akan sabga tsaro kuka jajirce kuka yi wannan gadin, ko zaɓe kowa ya dala a ɗan canza wasu abubuwa. Allah ya samu dace, Allah ya kyauta ta ƙarshen da rabbana.